tashi ni ba na son wannan baccin naka da kake yi. Ba ka da aiki sai wai. Ka zo ku kwanta kai ta bacci sai ka ce wanda bacci. Wai. Sai Allah kai dai baka da aikin yi sai dai bacci kullum ko da yaushe sai dai a zo a same ka a kwance. Ka a makaranta ka ki? Me zai? Kai yanzu wannan kwance ita tafi maka alheri? Me zai? Ni wannan bacci naka gaskiya ya ishe ni ba na son sa. To tun da waye ba za ka je makaranta ba ni wannan kwanciyar da kake yi ban gane ba menene yake faruwa ne? To ni tun da a makaranta ana gawa ba duka dukan ka tun da gida yake a gida bare da samu ido. Wani irin duka a makarantar duka ma ake yi? Ke da a gida ne ba a zo kwanta bare da samu ido da sai. An saka a makaranta kaki. An saka ka a makaranta kaki. Ni ba zan wanda makaranta ba kana ga ana biya ba makaranta ana dukan ka haka ake yi. Yaron nan ne gida a sama masa dan abin da zai yi wannan ya wacen banzan da yake ni fa ya fara da sata ne a nema masa dan abin da zai yi. To kin gama ni yanzu na gama ina zuwa tukuna wai yanzu shi akan magana yaron nan ya hake so in yi ne ban gane ya kake a bayana zan goya shi mu rinka yawon neman ake shi ko ko yake so masa wannan irin goyo to daga ina zuwa zan masa aure ba dai aure yake son masa ba zan masa aure an taba yi wa mutum aure ba shi da sana'a yi to kawai kuma kai mai aure ka hada shi to me zai yi shi ba aiki yake ba an ce ka nema masa aiki ka ce wani magana aure wanda irin aure mai gida to ina zuwa yanzu aiki yake so nema masa aiki nake so a nema aiki yake so nema masa aiki nake so a nema masa idan ya shigo gidan nan kin ga bullakan nan sai fa ta tare miki ki dauka ɗaya bayan ɗaya a hada su a can gurin ai ni wannan yaro na gaskiya baya aikin wahala wanda irin tattara bulo to aikin ofis kike so yi a ni na fi son aikin ofis ne gida to ai yanzu ka kawo magana ne to amma tattara bulo sai ka ce wani wannan aikin wahala ne daga ake yin aikin ofis din kenan ko ba da makaranta ba daga ake gida ai duk laifin ka ne ko ma menene tace laifin nawa ne na dauka duk laifin ka ne na san yadda zai wallahi zan yi da ka sa shi a makaranta ai ka gani yanzu da baka wannan to ni dai kawai ka nemo to shike na to zan nemo ya wace banza zan nemo ka nemo mai sana'a ne gida kawai shi kullum sai dai a baka baka da aikin komai sai dai a baka kai wanda irin yaro ne wani Allah ba san ko da iri bane ni ba na san irin wannan abin da kake yi kai sana'a sai ka ci abin da ranka kuma ga mun bakiyata amma ko yaushe sai dai a baka kullum ka dauko kwano ka ce a zuba maka a zubo ma har da wayar jimai abokai na ne ana tafiya wani ya ka da mu ya ka da waje ka yi sana'a ka samu abin da kake so sai ka to ba ku ka ne ba ku ka ne ba ku ne